sabon bidiyon Chess wakar Ado Gwanja tare da jaruman Momi Gombe. Ku kasance da wannan tasha mai albarka domin ganin wannan bidiyo. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Mun gode. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. A kwana-kwanan nan ne wani bidiyo ko kuma ce wasu hotuna na Ado Gwanja da kuma jaruman Momi Gombe suka dinga yawo a kafar sada zumunta, wanda sun yi su kamar mata da miji, inda ake ta muhawara akan wannan bidiyo. Wasu na cewa wannan hotuna an yi su ne domin ana yin shirin bidiyon wakar Chess, wasu kuma suna cewa an yi shi ne a cikin shirin fim din alaka domin an ga bayyanar mawaki Ado Gwanja a cikin wannan shahararren shiri. To haka dai al'umma suka ci gaba da tofa albarkacin bakunan su, kamar yadda mutane suka dinga mai da martani musamman a shafin Instagram a kasan wannan hotuna na jarumi Ado Gwanja wanda ya dora a shafin nasa tare da Momi Gombe, inda ita ma ta dora a shafin nata na Instagram din. Wasu daga cikin al'umma suna ganin cewa an yi wannan hotuna ne saboda shirin fim din alaka, inda wasu da dama suke ganin tabbas biri yayi kama da mutum, hakan kuma ya burge mutane sosai, inda suke mararin ganin wannan lokaci a cikin shirin fim din alaka. Haka kuma mun samu wasu da dama wanda suke tofa albarkacin bakin su akan wani magana, inda ake fatan Ado Gwanjan zai amince da wannan bukata tasu, kamar yadda mutane suke bayyana cewa ina ma a ce bidiyon wakar Chess da jaruman Momi Gombe za a yi ba da wata jaruma ba, duba da yadda jarumar yanzu ta kasance ana yayinta sosai, sannan kuma tana da dimbin masoya a wannan masana'anta ta Kano da kuma al'ummar gari sosai. Bidiyon sabuwar wakar Ado Gwanja wato Chess, shin zai yi ta da jaruman Momi Gombe ne ko kuma zai canza wata jarumar? Shin za a yi ma wannan bidiyo ko ba za a yi ba? An yi ne ko ana kan yin wannan bidiyo? Duba da yadda al'umma sun san da yadda wannan waka ta shiga cakwakiya, inda lauyoyi da dama suka shigar da kara akan wannan waka, da kuma kungiyoyi da dama wanda suke yunkurin soke wannan waka, inda a yanzu wannan batu da muke muku ma an soke wannan waka a gidajen rediyo. Duk gidan rediyon da ya sa wannan waka tabbas za a ci tararsa, kamar yadda shugaban wata kungiya ya bayyana. An haramta a sa wannan waka a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda wakar ta kunshi batsa, ta kunshi zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waka da ita ko da shi. Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne? Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waka kana ashar ba. Ba ma san 'ya'yan su koyi ashar, ba ma san a yi ashar a gaban iyalanka, a rika faɗan wasu kalmomi waɗanda suke in an faɗa gaban ka da ka ji kunya ma ga yara a wurin, ga surakananka ko ga wasu abubuwan da ke jin kunya dai. To duk waka da ta kunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja din ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman to ba mu yadda kuma mun a yi amfani da su ba, kuma mun ja kunne muna ƙara faɗa ma kafafen yada labarai su yi kokari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙi ba. Banda waƙoƙi ma akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo ko da ga ana wasu irin margwada jiki, ana wasu abubuwan da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba da mu kyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin tsewar harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waka din. In ji ga dama je wakansa a wani wannan bai shafe mu ba, amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waka a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su. Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na turanci na kudancin Najeriya da na buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne. Wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irin su, sai kuma waɗannan kamar na arewaci. Muna ɗaukar hukunci akan su. Duk wanda muka samu labari a kai muka aka mana hujja za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abinda ka je kai a wani bangaren Najeriya in ka zo kai shi a nan bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi, amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da bakin mutum ba, kuma bai dace da addinan mu ko musulmi ne ko kirista ba. Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet? Mu da duk inda muke da iko za mu yi hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu. A wani lokaci ma baka isa ne ma waye sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waka din. Kamar an saka shi a YouTube, ba mu iya ce ma YouTube maza ku cire wannan waka din, ba ma bukatan sa. Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar yaɗa labaran da take ta wannan umarni? Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai, ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka
za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su. Idan sun ki za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa. Idan sun ki ko ba su yi ba suka sake maimaitawa za mu iya rufe su ma gaba daya. Idan ya kai mu a kwace lasin din sai mu da iya kwace lasin din su.